Da haka abin da nake son in ji hankalin mu anan shine a wannan lokaci da muke ciki to ya kamata a ce mutum ko da ba shi da ilimi ya aiki da hankalinsa. Muna cikin wani lokaci mai wahala, mai sarƙaƙiya, mai wuyar sha'ani. Dukkanin hanyoyi da ake bi domin a yaƙi addinin musulunci ana bin su. Ta zahiri, ta baɗini, ta fili, ta ɓoye. Wasu sun gane, wasu ba su gane ba. Abu na farko ana so a raba mu da ilimin addininmu. Wannan dama shine hikimar da aka kawo karatun boko. Saboda idan kai karatun boko, to kana da damar da za ka samu aiki a gwamnati. Kana da damar da za ka samu mukami, haka zama shugaban ƙasa. Amma idan kai karatun addini ka haddace Alƙur'ani ko za ka yi wato kaki ko lasan ya faɗo, to ko kansila ba za a baka ba inda da wannan karatun. To wannan hikima ce ta a maida karatunmu baya, su kuma su ɗaga nasu ya zama gaba. To alhamdulillah iyayenmu, kakanninmu, malamanmu Allah ya saka musu alkhairi, ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Domin a da sun kyamaci abin ma gaba ɗaya, sai daga baya ne aka gano a'a ba barin shi za a yi gaba ɗaya ba, a'a za a yi wani ne a bar wani. Domin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya wasu daga cikin sahabbai sun je sun koyi yaren Yahudanci. Annabi da izininsa da umarninsa ya sa aka je aka yi wannan. To wannan shi ya nuna mana ashe za mu iya sa 'ya'yanmu su je su yi ilimin boko, su yi masters, su yi digiri, su yi komai da komai domin kare addini da kuma sanin sharrin maƙiya. Amma abin da ba a so, kada ka ɗauki wannan bokon ta zama ita ce aƙidarka. A iya ilimin da ya zo da shi za ka ɗauka, abin da yake tattare da shi na tsaya sai ka watsar. Shi ne malamai suke ba da misali, boko kamar cin kifi ne. Idan ka ce ba za ka ci kifi ba, ka bar nama ka bar daɗi. Amma idan baka iya cin kifi ba, ka ɗauke shi ka lunkuma a bakinka duka kuma da ƙayar, sai ya cutar da kai. Da haka ya za ka yi kenan? Sai ka cire ƙayar, ka aje ta gefe ɗaya sai ka cinye tsokar. To ilimin boko haka yake. Da haka yan uwa yana da kyau mu san wannan. Sannan mu yi ƙoƙari mu daina mai da iliminmu na addini baya. Akwai abin mamaki, za ka samu saurayi lafiyayye ko budurwa. Garan mu nan Kano wallahi da sauƙi sosai. Amma mu da muka yi yawo a ƙasa yau jihohi da yawa na Najeriya, in ka bar Kaduna kai can, za ka samu magidanci wanda ba zai iya karanta maka Fatiha mai kyau lafiyayya ba, kuma musulmi da aka haifa a cikin musulunci. Amma Turanci ko Ingilishi ba zai samu wanda zai mashi tafinta ba. To kaga wannan wata illa ce ake mata. Amma mu nan da sauƙi. Amma dai abin mamakin yanzu abin ya fara gangarowa. Za ga mutane suna fifita wannan karatu na boko akan karatu na addini. Wanda idan makarancin matsalar ƙasar gaba ɗaya, ba abin da ya jefa mu a ciki sai wannan ilimin bokon. Domin duk wanda zaka zance ya saci kuɗi ya ɗiba san ran shi, in ka je ka bincika a ina ya koya, a wajen tarawa da ɗebewa da kwashewa. Domin kuma kaga ilimin mu na addini, abin da ake nuna maka tsoron Allah, bin Allah. Shi sa a da sarakuna su suke komai, su suke mulki, su suke bajet, su suke tsara komai. Idan makaranta tarihi za mu ga Abdullahi Bayero, Allah ya masa rahama, an ce shi ya gina matatan ruwa ta Calawa, shi ya gina kaza, shi ya gina kaza, saboda a lokacin sarakuna suna da aikin da suke yi. Amma a hankali da aka ga sarakuna suna da alaka da addini, sai da aka zare su a cikin abin da duk ya shafi aiki na hukuma. Yau sarki duk girmansa, misali kamar sarkin Kano, to a gwamnatance ciyaman na local government ya fi shi matsayi. To wanda ka gangaro hakimi, ka gangaro dagaci, ka gangaro mai unguwa. Duka wannan ana yin haka ne saboda a mai da su baya. Wanda ya kamata a ce duk inda ake a da, idan aka ce ga mai unguwa, to ba wanda ya zo wannan garin sai da sanin mai unguwa, sai mai unguwa ya san da shi. Shi kuma mai unguwa sai ya ji ya san da dagaci, shi kuma dagaci ya san da hakimi. Shi sa aka samu tsaro, aka samu aminci. Ko malami ne ya zo da almajiransa, to sai ya je gurin mai unguwa ya kai gaisuwa. Sannan mai unguwa ya kai shi gurin dagaci ya kai gaisuwa, a kai shi gurin hakimi, sannan a ba shi guri, an san akwai aminci. Amma tun da aka yi watsi da waɗannan bayan Allah, aka mai da su ba komai ba, aka jefa su a halin da su kan zaga ta abin da za su suke yi da yawa daga ciki, to sai abubuwa gaba ɗaya suna lalacewa. To ba abin da zai gyara abin da yake na yanzu, sai mun duba me ya gyara abin da yake na baya. Da haka abin da ya kamace mu shine mu dawo kan koyarwar addinin musulunci, mu tsare 'ya'yanmu akan karatu da tarbiyya ta addini, sannan mu duba me magabatanmu suka yi. Daga cikin illa da suka yi mana shine aka ringa ɗaukar yara ana kai su ƙasashen waje suna karatu.
idan aka yaro ƙasar waje ya karatu to za a haɗa mishi da karatun da zai zo ya rena wato magabatansa na nan. Ba na manta akwai kakanmu Malam Musa Allah ya masa rahama bai fi shekara 2 da rasuwa ba, a shekara su 40 aka ɗauka a Najeriya aka kai su Madina karatu. Da su da wasu daga cikin mutanen Sokoto wasu waye duk ga su nan. In na faɗi sunan waɗansu daga ciki da an san sa nan. To su da ke a nan gida dama 'ya'yan malamai ne sun yi karatu suna ɗariƙa suna komai sai suka yi ƙungiya ya ce hada Isa Waziri a lokacin a ciki. Suka ce wannan karatu da ake musu a jami'an Madina ana kafarta mutane gaskiya su ba sa son wannan karatu. Na haka sai suka ware suka rubuto wasiƙa zuwa wajen Sardauna a lokacin suka ce ba sa buƙatar shi ne aka ɗauke su aka dawo da su Misir suka yi karatu. Su kuma wa'yancan sauran da dama a nan gida ba su da background na karatu ba abin da suka sani. Boko ka koya musu sai aka bar su a can suka zuƙi abin da suka zuƙa. Da suka dawo nan aka ɗauki nauyinsu aka dinga sa su a rediyoyi ko ina aka buɗe masa makarantu aka ba su mukamai a ciki hada alƙalai suka ci gaba da yaɗa da'awa. Sai ya zama a lokacin an so a mai da Najeriya kamar wata jiha daga cikin jihar Saudiya. Ta yaya? Ta ɗaukar dukkan wasu aƙidu na can a kawo su nan. A wannan lokaci sai Allah ya sa iyayenmu malamai suka tashi tsaye suka yaƙi wannan fitina. Wanda shine a lokacin aka yi fata-fata da wannan harka aka mai da su baya wanda har zuwa yanzu alhamdulillahi za mu ga ba su samu nasara ba. Domin har yanzu ana zikiri, har yanzu ana wazifa, ana salatul fati wanda farkon zuwan su cewa suka ma wanda yake wazifa kafiri ne arne ne. To har yanzu suna nan a makarantu a jami'o'i suna nan suna baza wato koma wajen yaƙar mutane ta hanyar yaƙar tunaninsu da kuma cusa musu wasu aƙidu marasa kyau. Yau ta kai ta kawo a Najeriya duk jami'ar da ka je masallatan jami'ar za ka samu suna ƙarƙashin kulawar wa'annan mutane da ake kira Wahabiyawa wanda su samu aƙida su daga Saudiya. Idan ka je Department na Islamic Studies duk makarantun jami'o'i za ka samu sun fi yawa sun cike wajen. Mu kuma na an ban mu ba a mai da hankali wajen karatu da sauran abubuwa. Ba abin da yake ban takeici ga mutanenmu shine yau a ce za a sa da majalisi na karatu a buɗe hadisi ana karantawa ko wani abu na ilimi. To insha Allah ba za ka ga samarin mu a ciki ba. Amma da za a zo dan majalisi ya zo yana kiɗa ana harrakawa yanzu za ga an cika wajen. Kaga wannan ma illa aka mana bamu sani ba. Bamu ce majalisi ba kyau ko wani abu ba. A'a amma dai ya kamata mu fifita karatu domin shi magani wajen iyayenmu da kakanninmu wannan wani abu ne da ya zo daga baya. Wanda yanzu aka mai da shi wani abu na nishaɗi. Kuma kowa ya sani duk mutumin da ya je jami'a ya je tsotso wannan guba daga wajen wa'annan fasikan. Wallahi in ya dawo abin da zai fara shine ya fara kafirta iyayensa da malamansa daga nan ya fara rena mutane. Ya dinga ɗauka kowa kafiri ne, kowa ɗan wuta ne, kowa bai iya ba. Kaga daga nan mutum ya riga ya lalace. Abin da sana ce fasikai, annabi ne ya kira su da fasikai saboda suna zagin musulmi. Shi kuma annabi ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. To kaga da harshen manzon Allah duk mutumin da yake zagin musulmi wannan sunan shi ne fasiki. Da aka mu yi kokari ƴaƴanmu mu tsaya musu su karatun alqur'ani su san hadisan manzon Allah mu sa su karatun boko su je jami'o'i. In ɗanka yana da haske to ka bashi dama ya je duk inda ake zuwa a yi karatu. Abu na biyu wajibi ne mu shiga siyasa. Siyasan nan ba wai dole sai ka shiga kai takara ko wani abu ba. A'a, ka ga me zaka bada gudunmawarka a harkar siyasa. Misali kana malami. Shi malami siyasa bata kamace shi ba. Musamman wanda yake ja ragama al'umma. Ya ce yana PDP ko yana APC ko yana kaza wannan bai kamata ba. Amma abin da ya kamata shi siyasa shi da zai yi shine wayar da kan mutane idan zaɓe ya zo babu ruwanka da jam'iyya. Jam'iyya ko mai kunkuru ce. Jam'iyya ko mai wato jemage ce. Kawai abin da zaka duba waye ɗan takararta. Idan mutumin kirki ne ka zaɓe shi. Idan mutumin ba na kirki ba ne to kowace jam'iyya ke duk farin jinin ta ka tattara ta ka watsar. Domin shi siyasa da kake gani a bace mai muhimmanci a cikin addinin musulunci. Shi yasa alfazazi a cikin 20 yake wa manzala kirari. Yana fasasa bi zakal khalqalinan wa shiddatan fa ya haba zaminu liman sha'a umdatan imaman li rasulillahi bada'an wa awdatan bihi yuktamu dhikrul jamilu wa yubda'u. Kaga siyasa kenan shine shugabanci. Manzala Salama ya fi kowa iya siyasa. Manzala Salama saboda iya siyasa da iya shugabanci
akwai lokacin da wani babban kafiri ya zo gurin shi cikin sahabbai, annabi ya ce ku tashi ku girmama shugabanku. Duka aka tashi aka miƙe saboda girmama wannan arnan wannan kafir. Wannan abin ya sa ya ji daɗi, a ƙarshe ya musulunta ya karɓi addinin musulunci. Da haka shi manzon Allah sallama siyasa shine wato jagorantar mutane cikin hikima, cikin basira, ba wulakanta mutane. Da yawa idan mutum ya musulunta zamanin manzon Allah, idan sarki ne shi sai manzon Allah ya bar shi a wannan sarautar. Ina fata ana gane, ba wulakanta mutane, ba abin da sauransu. To wannan siyasa da kuke gani tana da muhimmanci. Wanda kuma yake da dama ya shiga jam'iyya ya shiga, wanda yake da niyyar shiga takara ya shiga takara, amma ya shiga da niyyar kawo canji na alkhairi a cikin al'umma. Domin da yawa yanzu 'yan siyasar yanzu kowa yana shiga ne ba da niyyar kawo canji ko sauƙi cikin al'ummarsa ba. Za ga mutum ya ce ku zaɓe ni, za ku ga abin mamaki. Kuna zaɓar shi, abin mamakin farko ga ya tamfatsa gida, ya kantama mota. Ai ya ba ku mamaki ko iyana. To ba irin wannan siyasar ba. Ya zama siyasar mu ya zami mu kawo ci gaba a yankin mu, ya zami mu kawo ci gaba a unguwannin mu, wannan shine. Abu na ƙarshe ina jin hankali kafin ba bakon mu dama ya ce wani abu, wato akan abin da ya shafi ɗariƙa. Ɗariƙan nan kowa ya sani hanyar Allah ce, ko ba komai. 'Yan ɗariƙan nan muna gani yanda in sun zo mutuwa suke mutuwa da kalmar shahada. Mun gani ba ɗaya ba ba biyu ba, kusan ma abin ya zama jiki. To don haka ko ba ka da hankali, idan ka ji wani ya ce wani ɗariƙar babu kyau, sai ka ce mishi shi a gurin shi ne babu kyau, amma kai a gurin ka tana da kyau, ka ci gaba da yi. Wai shi me ɗariƙar ne ma? Ɗariƙa fa zikirin Allah ne. Farko ka ce bismillahir rahmanir rahim, ka kori shaytan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka karanta Fatiha, kai istighfari, kai salata annabi, kai la ilaha illallah. Shikenan ɗariƙar, banda wannan ba wani abu. Menene matsala a ciki? Ka ce kana ɗariƙar Tijjaniya. To da kake Malikiya, Imam Malik kake bautawa? A'a, shi ita Tijjaniya da ake faɗa saboda Shehu Tijjani shine muridin farko a cikin ɗariƙar. Amma ɗariƙa ta Annabi Muhammad ce. Shine shehin farko a cikin ɗariƙar. Shi yasa ake ce mata Tijjaniya. Yanzu in muka zo nan Kano, akwai asibitin Malam Aminu Kano ko? Wannan asibitin Malam Aminu Kano nashi ne? Kila ma bayan ya rasu aka gina shi. Me yasa aka sa mashi asibitin Malam Aminu Kano? Saboda a dinga tunawa da shi. Saboda ya bada wata gudunmuwa a ƙasa. To shine kawai ɗariƙar Shehu Tijjani, saboda Shehu Tijjani shine ma'asasanta, shine wato muridinta na farko, shine shehinta na farko, naka ake cewa Tijjani, amma ɗariƙa ce Muhammadiyya. Naka in wa wannan ɗariƙa ce da ake dan gyaran zuciya. Shi yasa Shehu ke cewa wa in qulta hal zal wirdu nahji Muhammadin aqulu na'am wirdi lil safa'i ala fihi zikru shaykh aw zikru ghayrihi wa wirdi lillahi al-abd ayna dawa'i. In an tambaye ni an ce wannan zikirin, wai zikirin nan, wannan ɗariƙar, wannan hanyar, wannan wurdin na Annabi Muhammad ne? Shehu ce sai in ce ƙwarai da gaske. Ai wannan wurdi da nake yi na manzon Allah ne, ina yi don tsarkaka zuciya. Domin a cikin sa babu ambatan shehi gaba ɗaya, ba ambatan waninsa. Daga zikirin Allah sai salati ga manzon Allah sai ainihin wato karatun Alƙur'ani. Naka in wa mu rike wannan ɗariƙa ta mu da kyau, mu watsar da dukkanin wasu masu suka ko zagi akan wannan ɗariƙa. Domin idan ka ce kai ba za ka yi abu ba sai abin da manzon Allah ya yi, to hatta hadisan da kake dogara da su, kake ƙala Rasulullahi, kake haddasa kaza, sai ka koma kamar masassaka, sai ka kore su. Saboda zamanin manzon Allah ba a haɗa su ba, zamanin sahabbai ba a haɗa su ba, ba a fara ma tunanin haɗa su ba sai bayan shekara 90 da wani abu da hijiran manzon Allah. Imam al-Bukhari nan ya rasu hijira tana da shekara 250. To sai ka ga yaushe aka yi abin. To amma me kyakkyawan zato ne da kuma dagewa da kuma gogewa da kuma tsayawa tsayin daka na bayan Allah nan suka tsaya suka ringa tato hadisan manzo Allah har suka zo mana. Amma duk da haka sai da aka ringa samun hadisan da aka ringa cusawa na ƙarya a cikin hadisan manzo Allah. Na haka mu kullum yake da ka'ida. Idan hadisi ya taɓa mutuncin manzo Allah za mu tattara shi mu watsar kowa ya rawaito shi. Idan hadisi ya zama ya zo da wani abu da ya saba wa Alƙur'ani, shi ma za mu tattara shi mu aje musu kayan su. Saboda me mun san akwai dasisa, akwai wani bawan Allah sai da ya ware hadisai 70,000 wanda aka yi manzon Allah ƙarya. Mun karanta ulumul hadis a jami'a, an taba gaya mana akwai lokacin da wani mutum ya kirkiri wani hadisi da isnadi muttasili ila rasulullahi, amma abin da ya kawo hadisin sai ya ce wai annabi ya ce a ƙarshen zamani, wa fi akhir na manta siyakin hadisin, amma dai abin da ma'ana hadisin take cewa wai ƙarshen zamani wani mutum zai bayyana yuqalu lahu Muhammad bin Idris, ana ce mishi Muhammad dan Idris,
huwa asharru min ash-shaytan, ya fi shaytan sharri. Kuma ya kawo hadisin ya faɗi wanda ya rawaito shi. Kun san wa yake nufi Muhammad bin Idris? Imam Shafi'i, saboda suna gaba da shi. To malamai suka ringa cire irin wa'annan hadisan. Akwai hadisin wani bawan Allah da ya kawo albasa mai yawa a Iraki, yayyayi ciniki ba ciniki, sai ya samu wani malami na wannan zamanin, irin malamai makwaɗaita, dama can akwai su. Sai ce Allah ga albasa ta ƙi siwa, ya za a yi ne? Sai ce a kai dai bata kawai. Ya shiga ɗaki ya ƙirƙiro wani hadisi da sinadi an wane ya dangana. Sai ya ce duk wanda ya ci albasar gari kaza ɗan aljanna ne. Inda aka yi oda hadisin a ranar ta ƙare. Hadisin neman kwastoma ne. To in ka karanta ulumul hadis za ka ga hadisai da yawa wanda aka kirkira, malamai suka dinga cirewa. Akwai su da aka cire hadisi sama da 70,000. Akwai wani lokaci a baya a ƙasar Misra, kowa ya santa, mutane ne wanda suka daɗe da ci gaba, an ce su ba taɓa cin su da yaƙi ba, suna da wani technology tun a zamanin da wanda suke da wata na'ura hangen nesa. Idan suka hau hasumiya suka sa wannan abin daga nesa, in suka hango akwai ƙurar yaƙi ta taso, za je su yi maganin abin. Shi yasa ko tura suka rasa yadda za su yi da su, amma da suka rasa yadda za su yi me suka yi? Aka ce wani Bayahude ne ya zo jami'ar Azhar ya karatu, sai da ya haddace Alƙur'ani gaba ɗaya, ya haddace Imam al-Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawuda, sai hawa sita, sai da ya haddace a kansa. Banda sauran ilimai, Muwaɗɗa, Malik da sauran dukansu. Sai da ya kai matsayin da yana limanci a jami'ar Azhar. Amma kun san me ya kawo shi? Wannan na'urar ta musulmi yake so ya lalata. So da Bayahude shi yana tage sai shekara 10 ko 20 yana tage ɗin abu ɗaya, inda ya san zai cutar da musulunci. Sai da ya samu dama ya ɓata wannan abin. To shine aka ce sai bayan da aka shirya ya ce zai koma garinsu, aka yi sallama za a tafi, shine ya rubuta wasu baitoci guda 2 a cikin takarda, sai ya ba wani ya ce ina tafi ka karanta. Kun san me ya rubuta? Sai ya rubuta salla wa sama li amrin kana yadlubuhu falamma qada al-amra ma salla wa la sama. Wa idus salata kama qala nabiyukum inna salata wara al-kafirina harama. Wai yayi sallah yayi azumi saboda wani abu da yake nema. Lokacin da ya biya wannan buƙatar bai ƙara yin sallah ba, ballanta na azumi. Sai ya ce ku sake sallah kamar da annabinku ya umarce ku, domin sallah bayan kafiri haramun ne. To haka suke. Akwai lokacin da suka turo 'yan mata Yahudawa 90 suka yi karatu a jami'ar Azhar. Da suka gama karatun gaba ɗaya ashe filan ne, sai suka musulunta. An san Yahudawa ne, sai suka musulunta. Da suka musulunta aka yi ta munna, aka yi biki, to kyawawan 'yan mata. Bayan an yi biki suka kammala karatunsu, sai aka ce su koma gida. Suna komawa garuruwansu, sai sarakunan can suka ce ba sa bukatun zama, sun musulunta sun kore su. Sai suka dawo. Da suka dawo za a tsaya ana kallon su ne? To dama ga farar fata, kasan shi kuma ɗan adam. Daga nan kawai sai aka kasafta wa'annan Yahudawan guda 90, tarihi ya rubuta. Wancan minista a bashi 2, wancan ɗan majalisa a bashi 1, haka aka kasafta, suka zama sun auri manya. To target ɗin shine kowace abin da aka ɗora mata in ta haifa ɗa ta tabbatar ta dasa mishi wani abu wanda zai cutar da addinin musulunci. Shi Bayahude ba ruwan shi sallaka ba, in za a kwana kana sallah ba abin da ya shafe shi. Mun taɓa hirar wani Bayahude a Abuja daɗewa ya kafi shekara 15. Yake tambaya ta, yake cewa wai kun taɓa ganin Bayahude yana wa'azi yana cewa a shiga addinin sa? Nace wallahi ban taɓa gani ba. Yace amma ba ma bukata a shiga addinin mu. Ko kun dai taɓa gani ana? Su addinin su shine rashin addini. Su abin da suke so kawai ka zama ɗan iska. Kawai in dai ka bijirewa Allah, ka bijirewa manzon Allah, zaka sha jini, zaka mai da fifita duniya akan lahira, to ka ba addinin su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Su abin da suke so kawai kai ta sallaka, kai ta azumin ka dage wandanka kai ta yi, amma a zuciyarka zan baka kauna musulmi dan uwanka. Shikenan a zuciyarka ya zama wato duk abin da zai zo ya cutar da musulunci ba za ka hana ba. To shikenan ka ba addinin su. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum addinukum in sada'u. To yanzu ka je Misra ka gani, duk wanda yake zuwa ya sani. Yanzu a Misra akwai guraren da in ka je kai sallah ba kai saka zauna kana wurdi, za a zo a kama ka, sai me kake yi? Saboda me? An mai da addinin kawai wani iri. Sallan ma sai sun ga dama suna yi. Ka je Saudiya gani, duk muna zuwa muna gani. Wallahi akwai waɗanda in ka je Saudiya Larabawan kwata-kwata ba sa yin sallah. Akwai mutumin da ya shekara 60 a duniya bai taɓa zuwa ɗakin Ka'aba ba, kuma yana garin Makka. Saboda me? An yahudantar da tunanin.
sallan nan sai an ga dama ake yi, zinace kuwa abubuwa in ka ji abin babu daɗi. Muna dai ganin abin da sarakunan Saudiya suke ya ishe mu ishara. Yau idan muka je muka duba wannan yakin da ya faru kawai na Falastinawa, ya isa ka gane su waye ƙasar Saudiya. Falastinawa fa ƴan uwan musulmi sai da aka kashe mutum 70,000 ana dandake su ana allail wa tarafin nahar, amma ba su taɓa taimako da wani abu ba. Sai dai sai mun yi Allah wade, irin yanda ni zan ce na yi Allah wade saboda bayan da zan yi, su ma haka za su ci. Inda a ce musulunci ake za su yi haka? To saka abinda Bayahude da Banasare yake so shine kawai ka bi shi sau da kafa, ya raba ka da Allah, ya raba ka da manzon Allah, shikenan ka bi addinin sa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a me millatahum. To millatahum din nan wai ba sai ka je ka shiga coci kana haleluya ba, ba sai ka je ka yahudanci ka, a'a kai ta sallaka, amma a zuciyarka ya sa ma kin dan uwanka, ana kashe dan uwanka ba ruwanka, ya raba ka da duk abin da annabi ya ce cikin sauki, shikenan ka zama irinsa. Allah ya kiyaye. Da haka yan uwa daga cikin abin da suke yaka shine wannan hanyoyi na sufaye ɗariƙun bayan Allah, saboda sun yi bincike sun gano su ne suka yada addinin musulunci, su ne suka kai musulunci inda duk ka gan shi a yanzu. In ka cire sahabban manzon Allah, sufaye ne suka kai shi, inda lokaci wata ran zamu ga irin yadda suka ringa shiga lungu da saƙo. To muna fata Allah ya ba mu sabati, amma kowa wallahi ya shiga taitayinsa. Ka tsaya kai ilimi, kai karatu, ka sa ayanka su ilimi su karatu musamman na addini. In ba ka da kuɗin da za ka ɗauki nauyin shi zai karatu na boko ya nisa, don Allah samu makaranta allo ka sa shi. Ita ce dai mai arha mai sauƙi, kuɗin Laraba naira 30-50 sai ka ga dama, ko ba haka ba? To wannan makarantar da ke ga ana yaƙa, wala duk wannan ce. Na haka muna fata Allah ya ba mu dacewa.